na lura ana wa fahimta a wannan ƙwararren lokaci da na zo a Nijar kwana 10 na tabbatar na ga waɗanda shugabannin ƙasa alama na ɗan ƙanshin akwai rahama tare da domin duk lokacin da za a ce a yi wa'azi har manyan ƙasa su zo su zauna wurin wa'azi jama'a ba ƙaramin alhairi ba ne. Shekaran jiya wurin wa'azin mu da firmin minista muka zauna har ma na gaida shi ba ku gani ba galibu ga na gaida shi ba ba sai da ni ma na sa hannu ban taɓa gaida firayim minista ba tun da nake cewa ga bawa Allah muka gaisa da ya gani ko sai ta malam ne ashe ka san da yace kwarai na san ka Allah ya mai albarka Allah ya mai albarka shama gabanin kasar Nijar Allah musu albarka Allah muna roƙonka ka taimake su Allah ka taimaka musu inda da su yi kuskure Allah ka fidda su wannan kuskure inda da su yi daidai Allah ka dora su akan daidai Allah muna roƙonka ka ɗauki tausayi mu talaka ka sa a cikin zukatansu abinda da su yi ya zama matsala wannan ƙasan Allah ka raba su da wannan matsala Allah muna roƙonka ƙasar mu Nijar ba mu da wani ƙasa a duniya in an ka kore mu nan ba inda za mu ƙasanmu kenan na Nijar nan an ka haifi iyayenmu nan an ka haifi kakanninmu nan kuma ya kamata mu yi alfahari da ƙasanmu mu 'yan Nijar ne ko ina kuma muka je mu 'yan Nijar ne muna alfahari da Nijar idan Nijar na cikin daɗi muna jin daɗi idan Nijar tana cikin matsala muna cikin matsala to Allah ka yaye wa Nijar matsalanta Allah ka zaunar da Nijar lafiya mutanen da ke cikin Nijar Allah ka kiyaye su nan Nijar Allah ka zaunar da Nijar lafiya shugabannin ƙasa Allah ka sa su dace na ji wai su mala Adamu nan dosu za a yi kamfanin mai ko wai za a yi kamfanin mai na mota ikon Allah ashe da su kun zama masu kuɗi to Allah ka tabbatar da haka Allah ka tabbatar da haka wannan niyya da an kai wa dosu Allah ka tabbatar muna roƙon Allah ya biya mana bukata jama'a premier minister bawan Allah ni musamman nake mai addu'a Allah ya kiyaye shi Allah ya kare shi sa'annan shi dan uwana in nace dan uwana dai kowa ya sani ka ku yi hasada ba wani hasada dan uwana ne ba kurfaye ni ma ba kurfaye ai ka gani ai ka gani zabra suka ce babaizi ai kaga babaizi to ai kai ya kamata yi alfahari ba kurfaye dan uwana Allah ka kiyaye shi cani ne ko canisi ne ko menene ko cani ne ko cani to Allah ya kara mai daraja na sai ya ji wannan kasatin sai ya yi dariya Allah ya kiyaye mu ya zauna da ni lafiya Allah ya kiyaye su ya kare su wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum